Kalmar magic tana nufin tsafi. Magic, tsafi, ga misali a jimlance. How he tricks people is like a magic. Yadda yake yaudarar mutane abin kamar tsafi. How he tricks people is like a magic. Yanda yake yaudarar mutane abin kamar tsafi. Gaskiya ban sani ba da Turanci. I actually don't know. I actually don't know shine gaskiya ban sani ba. Talk to me. Don Allah ka yi magana da ni. Please talk to me. Don Allah ka yi magana da ni. I can't talk to you. Ba zan iya magana da kai ba. I can't talk to you. Ba zan iya magana da kai ba. Listen to me. Saurare ni. Listen to me. Saurare ni. Don't listen to him. Kar ka saurare shi. Don't listen to him. Kar ka saurare shi. He is not listening to you. Baya sauraren ka. He is not listening to you. Baya sauraren ka. Na yi zurfi a cikin soyayyarki. Idan kana so ka ce na yi zurfi a cikin soyayyarki, ko kuma ke kina so ki ce na yi zurfi a cikin soyayyarka, ga yadda za ka ce. Za ka iya cewa ko za ki iya cewa I am deeply in love with you. I am deeply in love with you. Shine na yi zurfi a cikin soyayyarki ko na yi zurfi a cikin soyayyarka. Idan kuma kana so ka ce ke ce wacce zuciyata ta zaba, ko kuma kina so ki ce kai ne wanda zuciyata ta zaba, za ku iya cewa you are the one my heart chose. You are the one my heart chose. Amarya, bride. Amarya, bride. Ango, groom. Ango, groom. Engagement, sarana. Engagement, sarana. Marriage, aure. Marriage, aure. Wife, mata. Wife, mata. Husband, miji. Husband, miji. Wedding ceremony, taron ɗaurin aure ko bikin ɗaurin aure. Dauri, sadaki. Dauri, sadaki. In-laws, sirikai. In-laws, sirikai. Divorce, saki. Divorce, saki. Kalmar famous tana nufin sananne ko kuma shahararre. Ga misali na zamu gani. The famous footballer visited Nigeria last year. Shahararren ɗan ƙwallo ya ziyarci Nigeria shekarar da ta wuce. The famous footballer visited Nigeria last year. Shahararren ɗan ƙwallon kafa ya ziyarci Nigeria shekarar da ta wuce. He became famous after winning the game. Ya zama shahararre ko ya zama sananne bayan da ya ci wasan. He became famous after winning the game. Ya zama shahararre ko ya zama sananne bayan da ya ci wasan. I am rinsing my clothes. Ina ɗaure kayana. I am rinsing my clothes. Ina ɗaure kayana. I am wringing my clothes. Ina matsa kayana. I am wringing my clothes. Ina matsa kayana. I am hanging my clothes. Ina rataye kayana. I am hanging my clothes. Ina rataye kayana. I am airing my clothes. Ina shanya kayana. I am airing my clothes. Ina shanya kayana. I am folding my clothes. Ina ninke kayana. I am folding my clothes. Ina ninke kayana. I am ironing my clothes. Ina goge kayana. I am ironing my clothes. Ina goge kayana. Matsamin na wuce. A yaren Turanci idan kana so ka ce matsamin na wuce, misali wani ya tare maka hanya kana so ka ce masa maka ka wuce, za ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin. Na farko, please allow me to pass. Please allow me to pass.
Na biyu, make way for me please. Make way for me please. It is none of your business. Ba damuwarka ba ne. It is none of your business. Ba damuwarka ba ne. Get out of my sight. Bace min da gani. Get out of my sight. Bace min da gani. He is still not well. Har yanzu ba shi da lafiya. He is still not well. Har yanzu ba shi da lafiya. Well done. Keep it up. Da kyau, ka ci gaba da yi. Well done. Keep it up. Da kyau, ko ya yi kyau, ka ci gaba da yi. Misali mutum ya yi abu mai kyau, ana so ka yaba masa ka ce ya ci gaba da yin wannan abun, za ka iya cewa, well done. Keep it up. I will call you later. Zan kira ka anjima. I will call you later. Zan kira ka anjima. I did not understand. Ban gane ba. I did not understand. Ban gane ba ko ban fahimta ba. What do you mean? Me kake nufi? What do you mean? Me kake nufi? I am feeling tired today. Ina jin gajiya yau. I am feeling tired today. Ina jin gajiya yau. Ba na son wulakanci. Idan kana son ka ce ba na son wulakanci da turanci, za ka iya cewa I don't like mistreatment. I don't like mistreatment. Shine ba na son wulakanci. Idan kuma kana so ka ce ka daina yi min wulakanci, za ka iya cewa stop mistreating me. Stop mistreating me. Stop mistreating me. Shine ka daina yi min wulakanci. Don Allah ka yafe min. Please forgive me. Don Allah ka yafe min. Please forgive me. Za ka iya yafe min? Can you forgive me? Za ka iya yafe min? Can you forgive me? Ina neman yafiyarka. I ask for your forgiveness. Ina neman yafiyarka. I ask for your forgiveness. Ina neman afuwarka. I ask for your mercy. Ina neman afuwarka. I ask for your mercy. Pardon me please. Don Allah ka yafe min. Pardon me please. Don Allah ka yafe min. How are you doing? Yaya kake? I'm doing well. Ina lafiya. What do you do? Me kake yi ko ina a tambaye ka menene aikinka? I am a teacher. Ni malami ne. Do you speak English? Kana magana da Turanci? Yes, I do. Ina yi. Where did you come from? Daga ina ka zo? I came from Kano. Na zo daga Kano. How old are you? Shekaran ka nawa? I am 21 years old. Shekara ta 21. A yau za mu koyi Turancin da ya shafi lafiya da kuma asibiti. Na ɗaya, I feel sick and need to rest. Ina jin rashin lafiya kuma ina buƙatar hutawa. I feel sick and need to rest. Ina jin rashin lafiya kuma ina buƙatar hutawa. I need to see a doctor today. Ina buƙatar ganin likita yau. I need to see a doctor today. Ina buƙatar ganin likita yau. Please fill out this medical form. Don Allah ka cike wannan form din na bayanan lafiya. Idan aka ce da kai medical form ana nufin form wanda ya kunshi bayanan lafiyarka. Idan kuma ka ce please fill out this medical form ana nufin ka cike wannan form din wanda ya kunshi bayanan lafiya, ma'ana za ka shigar da bayanan lafiya a ciki kenan. The doctor prescribed some medicine for you. Likita ya rubuta maka wasu magunguna. The doctor prescribed some medicine for you. Likita ya rubuta maka wasu magunguna. You need to go for a blood test. Kana buƙatar ka je kai gwajin jini. You need to go for a blood test. Kana buƙatar ka je kai gwajin jini. The hospital is open 24 hours a day. Asibitin yana buɗe awa 24 a kowace rana. I have an appointment with the doctor tomorrow. Ina da alkawarin haɗuwa da likita gobe. I have an appointment with the doctor tomorrow.
Ina da alkawarin haɗuwa da likita gobe. Please bring your medical records with you. Don Allah kawo takardun bayanan lafiyarka. Please bring your medical records with you. Don Allah kawo takardun lafiyarka. You should take your medication with food. Ya kamata ka sha maganinka da abinci. You should take your medication with food. Ya kamata ka sha maganinka da abinci. The patient needs a blood transfusion. Mara lafiyan yana buƙatar ƙarin jini. The patient needs a blood transfusion. Mara lafiya yana buƙatar ƙarin jini. Jumlolin Turanci guda 10 waɗanda suka shafi kasuwanci, wato siya da siyarwa. Na ɗaya, how much is this? Nawa ne wannan? How much is this? Nawa ne wannan? I want to buy this. Ina son in siyi wannan. I want to buy this. Ina son in siyi wannan. Can you give me a discount? Za ka iya yi min ragi? Can you give me a discount? Za ka iya yi min ragi? Do you accept credit card? Kana karɓar katin kuɗi, wato kama ATM kenan. Shine, do you accept credit card? I don't have enough money. Bani da isasshen kuɗi. I don't have enough money. Bani da isasshen kuɗi. What is the price of this item? Menene farashin wannan abun? What is the price of this item? Ko menene farashin wannan kaya? Is this one on sale? Shin ana yi rage akan wannan? Shine, is this one on sale? Ana yin rage akan wannan? I will pay in cash. Zan biya da cash, wato da kudi cash kenan. Shine, I will pay in cash. I want to return this item. Ina so mayar da wannan abin. Maybe ka siya bai maka ba kana so ka mayar? Shine, I want to return this item. Ina son na mayar da wannan abin. Yanda ake cewa yau ana sanyi sosai da Turanci. It's really cold today. It's really cold today. Yau ana sanyi sosai. Yanda kuma za ka ce, yanayin sanyi yana da ƙarfi yau. The cold weather is hitting hard today. The cold weather is hitting hard today. Shine yanayin sanyi yana da ƙarfi yau. Yanda za ka ce yau ana sanyi sosai a waje. It's freezing out there today. It's freezing out there today. Shine yau ana sanyi sosai a waje. Yanda kuma za ka ce, sanyin yana da ƙarfi musamman na yau. The chill is especially strong today. The chill is especially strong today. Sanyin yana da ƙarfi musamman na yau. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.